Shin kun san da cewa ba ƙorafin da Dangote ya kai a kan Faruk Ahmad, CEO Chairman na NMDPRA ba shi ya sa ya resigning ba? To abin da ake samun tabbas a kan magana shi ne inda ICPC za su kirawo Faruk Ahmad a yi mai bincike a kan maganar da Dangote ya ɗaura, to abin zai kai ga ballin balle har ma in ba a yi hankali ba shi shugaban ƙasa Bola Tinubu zai samu bayyana a cikin wannan bayanin, wannan allegation ɗin, wanda shi ya sa Tinubu ya yi gaggawa gaya ma Senate da cewa su sa hannu a kan resignation ɗin shi, kuma aka yadda aka yi abin nan ya sauka ya bar wurin, kuma aka ɗora wani da wuri. Kuma ai kun ji maganan bincike a kan shi kuma ya yi shiru, an tsaye da babin. Me yasa ba za a ci gaba da binciken ba tunda har ya riga ya aikata? A'a, ko kuma in mutum ya yi laifi ya sauka shi kenan kuma laifin ya goge kenan? Ai kun ga ba haka ake hukunci ba. Saukan sai ta ba da dama a ci gaba, wanda za a yi binciken shi har a tokalo a tsamo a jiyo kan magana. To ya sauka magana ya yi shiru, to sai kuma ina mafita? Shi ne wanda in za ku ji ai aka ce the Chief Executive Officer of the Nigerian Mainstream and Downstream Petroleum Regulatory Authority, ita ce wannan NMDPRA ɗin, Engineer Faruk Ahmad has resigned from office amid a corruption allegation recently leveled against him by the chairman of Dangote Group, Aliko Dangote. Kun ji kuma a ciki sai aka ce President Bola Ahmed Tinubu has formally notified the Senate of Ahmed's resignation while forwarding a request for the confirmation of a replacement to lead the regulatory agency. Me zai sa in aka yi wannan ɗin ya yi resigning aka abin nan ba za a ci gaba da bincike a kan shi ba? Shi ne maganar da muke so mu ji a nan. Saboda haka bincike muke so mu ji a tabbatar, a'a ya zo duk wanda ke da hannu ciki a yi ballin kowa ya fito a san inda mafita take. To kun ji yadda al'amarin ƙasar nan yake gudana, sai dai Allah sa mu dace. To wai kun ma san da cewa shugaba Bola Tinubu ƙoƙarin yake bayan ya gama shekara 8 ɗin shi ya sauka, shi zai dinga juya mulkin ƙasar nan, zai dinga juya duk wanda ke so yadda ya a Legas. Duk wanda ya hau shugabanci ya kasance in baya ya mai laifi, in mai abin da bai so ya sauke. Kamar misali yanzu da ya ɗaura Nigerian ba ni sunanta Revenue Service ɗin nan, suka ƙi wani ya ce bai yi amfani da su, shi da Federal Inland Revenue Service zai ci gaba da amfani su, ya soke su. To Bola Tinubu na iya sauke shi. Ƙoƙarin da yake kenan yasa za ku ga cewa ai akwai abin da ake ce ma Police Service Commission. To wannan NPTF ɗin wanda shine Nigerian Police Service Commission, ai kun ga cewa Bola Tinubu ya sauke head ɗin. To ƙoƙarin yake samu kan 'yan sanda, wanda duk wanda ya hau da tsaro da mulki da Tinubu zai dinga bashi. Yasa yake ƙoƙari ya mai da party ɗin one party system, kuma duk wanda zai hau shi zai dinga amfani da shi. Yana threatening ɗin duk wanda ya zama, wato ya tsorata duk wanda zai hau, saboda ya riga ya riƙe jami'an 'yan sandan, kuma kowa ba zai iya abin nan ba, mulki ba sai da tsaron jami'an sanda. Kaga Najeriya mun koma kenan ai monopolizing ɗin police da tsaro, jami'an tsaro. Duk wani gwamna, duk wani abin nan shi zai dinga ba su tsaro, shi ya koma baya, kullum kuɗi na shigo mishi na ƙasa. Sannan kuma ga kuma duk shugaban ƙasan da ya hau in bai mai da daɗi ba ya tsorata shi kuma ya soke shi, in kuma ya bi hanyar shi a ci gaba da mulki da shi. Su kuma gwamna wannan ƙananan alhaki ne, balantana ya magana 'yan majalisa. To abin da ke faruwa a wasu duniyan muke gani kamar a fim, shi yake so ya gudanar mana, ya riƙe ƙasan ta zama nashi ɗaya. Saboda haka ba ƙaramin aiki ne a gabanmu ba. Allah sa mu dace.